Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Hausa Smart TV mai albarka. Idan kana sha'awar samun labaran abun al'ajabi wanda ya faru a tarihin duniya, to kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka mana liking, ka mana sharing. Sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa ta inda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu. A cikin shekara ta 2014 ne wani babban abin tsoro kuma abin al'ajabi ya faru, wanda jirgin sama mai ɗauke da lamba MH370 ya tashi daga ƙasar Malaysia zuwa China, amma bai isa inda yake zuwa ba, kuma har yau babu wanda ya san inda wannan jirgi ya shiga. Masu bincike daga ƙasashe daban-daban sun bazama, kamar irin su Amurka, China, Australia, duk sun shiga binciken, amma jirgin ya ɓace tamkar allura ta faɗi cikin ruwa. Ba a samu wata black box ba, kuma ba a samu gawar kowa daga cikin fasinjojin wannan jirgi ba. Shi ne babban abin da ya ɗaga wa duniya hankali. Shin shi wannan jirgi ɓacewa ya yi ko sace shi aka yi? Za mu ji nan gaba. Wasu suna cewa hatsari ya yi, wasu kuma suna yin zargin cewa wani maƙarƙashiya ne na gwamnatin ƙasar Malaysia. Wasu kuma suna tunanin cewa an sace shi wannan jirgin. Shin jirgin sama na MH370 ya faɗi ne, ko kuma an sace shi, ko kuwa akwai wani abin da duniya ta shirya ganinsa? Har yanzu dai babu alamarsa, kuma babu inda yake, babu wani bayani akan cewa an ga wani ɓangare nashi.